wa an abil muli an abihi annahu shahida an-nabi sallallahu alaihi wasallam zaman al-hudaybiyah fi yawm al-jum'ah wa asabahum madarun lam tabatalla asfalu ni'alihim fa amarahum an yusallu fi rihalihim. Lokacin da aka yi hudaybiya sai a ranar juma'a, maimakon a zo a yi sallar juma'a a shekarar da aka yi hudaybiya, maimakon a zo a yi sallar juma'a wata rana saboda ruwan sama kuma ruwan saman mai ruwaya yake cewa ruwan saman lam tabtalla asfalu ni'alihim, ƙasan takalman su bai jike da yawa ba, bai cabalbale ba, kenan ruwan bai yawa ba, amma saboda wannan dalilin fa amarahum sai manzon Allah ya ba da umarni an sallu fi rihalikum, kowa ya sallasa a gida, kowa ya sallasa a gida. wato shi Abu Dawud din kenan an nafi'in an ibn Umar radiyallahu anhuma, wato Abdullahi dan Umar shi ma yace fi lailatin baridatin, a wata dare mai tsananin sanyi, amaral munadi fanada, ya umarci mai kiran sallarsa ya kiran sallah, anis salatu fir rihal, kowa ya salla a gida. Bari in dawo in gaya mana inda zamu ga wancan hadisai da na karanta guda biyu. Hadisi na farko mu je mu duba hadisin Abu Dauda, mu duba hadisi na 1057, hadisi mai lamba ta 1057 a sahihu sunani Abi Dauda, sahihu sunani Abi Dauda, hadisi na 1057 shine hadisi na farko da makaranta a wannan karatu. Sannan hadisi na biyu wanda ya ce to ko takalmansa ba su jike ba, shi kuma yana nan a cikin sunan Abi Dauda, to sahihu sunan Abi Dauda, hadisi na 1059. To wannan hadisin ma da muka karanta daga Abdullahi dan Umar wanda ya ce ya umarci mai kiran sallarsa ya ce kowa ya salla a gida, shi ma hadisi ne ingantacce. Mu je mu duba Abu Dauda din, hadisi na 1060 za mu samu wannan hadisin a cikin sahihu sunan Abi Dauda. A wata riwayar ya ce sun haddasa an Rasulullahi, Abdullahi dan Umar ya ba da labari a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana ya amrul munadi, manzan Allah ya kasance yana umarta mai kiran sallah, fa yunadi bis salati, yayi kiran sallah, thumma yunadi, bayan ya gama kiran sallar sai ya ce an sallu fi rihalikum, kowa ya sallarsa a gida. Yaushe? fil lailatil baridati, a dare mai sanyi, wa fil lailatil matsirati, da daren da ake yi ruwan sama. Wannan shine abin da ya jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya sallata a gida. Wa rawa Abu Dawud aidan an ibn Umar radiyallahu anhuma annahu azana bis salati fi lailatin zati bardin warihin. Wata rana shi da kansa Abdullahi dan Umar ya kiran sallah a wata dare mai ainihin wato sanyi da kuma iska. Faqala sai ya ce ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, kowa ya salla a gida, kowa ya salla a gida. Sun maƙala sannan ya ce inna rasulallah sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya amrul mu'adhdhina, ya kasance yana umartar mai kiran sallah, idza kanat laylatan baridatan, idan daren ta zama dare ce mai sanyi, za ta madarin ko kuma dare ce aka yi ruwa, ya qulu ala sallu fi rihali, sai manzon Allah ya ce kowa ya sallarsa a gida. Annabi Muhammad fa ya ce kar a zo masallaci a sallah a gida, shi ma baya son, shi ma wasu ne suka umarce shi, shi ma ainihin tsarin yahudawan yake bi ya hana a zo sallah masallaci, alhali shi ne wanda yake cewa zai ba da umarni wani ya jagoranci sallah, shi kuma ya koma cikin gari ya ringa banka gobara a gidajen wanda ba sa zuwa sallah. Saboda haka warawal bukhari, imam al-bukhari kuma ya ruwaito annabin abbas, abdullahi dan abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa abbas, ala ya faɗa li mu'azzinihi, ya faɗa wa mai kiran sallarsa fi yawmin matirin,
a rana wadda take akwai an yi ruwan sama, kaga wannan da rana ne kenan. Idza qulta, wato Abdullahi dan Abba zai ce idza qulta, idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah, in ka faɗi wannan fala ta qul hayya ala salati hayya ala sala, kar ka ce hayya ala sala kamar yadda ake faɗa. Qul, to me zaka ce? Qul ka ce sallu fi buyutikum, ko ya sallasa a gida. Fa ka annan nasa istankaru, da ya kalli idan mutane sai ga kamar mutane ba su ji daɗin wannan maganar ba. Ya za a ce a yi sallah a gida, ya za a hana jam'i, ya za a hana zuwa masallaci. Sai ya ce ƙala, da ya ga fuskan mutane sai ya ce ka ku shiru, fa'alahu man huwa khairu minni, wannan abin da na aikata ko na ce a yi, wanda ya fi ni alkhairi wa kenan? Annabi Muhammadu, shi ma haka yi. Innal juma'ata azama, ita juma'a wato abu ne wanda yake mai ƙarfi, wato abu ce mai ƙarfi. Wa inni karihtu an uhrijakum fatamshuna fi tini wad dahri, nayi kyamar in takura muku ku fito a cikin caɓe da ainihin da tabo. Waɗannan kaɗan kenan daga abin da wannan littafi, wanda an rubuta shi ne akan bayanin abubuwa da suka shafi wato ainihin tafiye-tafiye da mutane suke yi. Saboda haka nan yan uwa, wallahi muna cikin baƙin ciki, muna cikin ɓacin rai, kuma ranmu bai so a ce ga wani abu da zai sa a ce ainihin wato ba a je masallaci an yi sallah ba. Ballantana ma a ce kuma an yi wannan da umarninmu. To amma ibada, kullum muna faɗa, ibada kala biyu ce. Akwai ibada wadda hankali bai iya gane me yasa aka tsara ta a yadda aka tsara ta, kamar sallar azhar da muke raka'a 4, kamar magariba raka'a 3, kamar isha 4,